Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nawa inda wato wannan malamin ya fito bainar jama'a wato yake kafirta 'yan Shi'a, inda wato hakan ya jawo hankalin mutane duba da yadda wato ƙungiyar wato Shi'a kuma ta taimakawa musulmai da kuma wato musulunci, inda ta shiga wato faɗa da ake yi da Falastinu, inda ta samu ita ma ta sake kanta har aka samu ake kashe wato Yahudawa. Da malamin nan ya fito yake ikirarin cewa dama su arna ne, sannan wannan faɗa da ake yi wato kamar shirin wato fim ne, kamar wasan kwaikwayo. To amma bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanuwanku, kafin nan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Doka uwa uba a cikin 'yan Shi'a wanda su dama 'yan Shi'a arna ne. Shi'a musamman a Shi'atul Ithnal Ashriya. A Shi'atul Ithnal Ashriya wanda a yanzu suke yaƙi da wanda ake cewa ana cewa suna yaƙi da su da abin nan Yahudawa, wanda ba yaƙi bane, drama ce kawai ake. Drama ce, ba yaƙi bane. Saboda su 'yan Shi'a da su da Yahudawa duka abu guda ne. Abu guda ne. Da haka wannan yaƙin da ake ce ana ba yaƙi bane na gaskiya ce. Kawai abubuwa ne ake na wata maslaha, suna so su cimma wata manufa ne. Suna da nufin su cutar da ahli sunna ne. Shi yasa suke wannan yaƙin. Amma ba wai yaƙi bane na gaske wanda yake gadan-gadan za a gwabzawa tsakanin ƙasar Iran da abin nan da Yahudawa. Ƙarya ce suke. Ni tausayin ka ma ya kama ni. Ai yanzu babu wani abin da ake cewa ahli sunna, sai dai ahli Yahud. Don Qur'ani ya ce muna afala tadabbaruna al-Qur'an. Wai mu yi tadabburi. Da me ake tadabburi? Da hankali. Amma akida ya sa kun zama kamar raguna. Akida ya sa kun zama kamar dabbobi da ba ku iya tunani na kanku, sai dai abinda wasu suka dora ku akai. Ku ba ku iya tunani ku ga wannan abin gaskiya ne ko ƙarya ne, ba za ku iya wannan tunani ba. Shi yasa ya sa al'umma na muku kallon dabbobi da ba ku san abin da kuke yi ba. Da kake magana kake cewa wannan 'yan Shi'an kafirai ne, wannan 'yan Shi'a Yahudawa ne. Ai yanzu Allah ya yi muna walkiya, an yi walkiya mun ga haske. Allah ya tabbatar muna wa'anda ake cewa Yahudawan su ne 'yan Saudiya. Domin su 'yan Iran ba su alaka da Yahudawa ma. Su 'yan Iran in ana neman musulmai su ne ƙashin musulunci yanzu a duniya. Su waɗanda kuke kira ahli sunnan me suka yi wa musulunci? Da su da Yahudawan ke kwana suke tashi. Shekaran jiyan ga da Trump ya zo, shi bin Salman, Trump ya gwada mana ainihin sunansa. Sunansa Johnny, ba ma bin Salman ba. Ya ce Johnny stand up, kuma ya tashi ya mike. Kai ka zo kana kiran 'yan Shi'a Yahudawa? Ka san me kake yi kuwa? Maganganun da kake yi jikinka ma na rawa. Domin ana ɓata muku wurin cin abincinku. Kai talauci ba kyau. Talauci na sa mutumin kirki ya zama mutumin banza. Saboda abin da zaka ci kaɗan ka kasa faɗan gaskiya, kuma wai ku ne jagororin addini. Ta yaya? Ta yaya musulmi ba zai samu kashe cikin matsifa ba? In dai ire-iren ku ga gaskiya ku kasa faɗi, wai kuma ku ne jagororin musulunci, musulunci ta shiga uku. Tausayin ka ma ya kama ni wallahi. In kana neman Yahudawa yanzu su ne 'yan Saudiya. Domin kun yi ƙarya kuce 'yan Shi'a na da Qur'anin su. Mun ga kuma da su yi sallah suna karanta Fatiha da sura a cikin Qur'anin ku. Ku ce kafirai ne, kuma mun ga yanzu ana cutan musulmai, su 'yan Shi'an kaɗai ke wa musulunci faɗa. Ku da kuke kiran kanku musulmai ina kuke? Shi yasa yanzu ba ahli sunna. Yanzu ahli Yahudi kenan, ba ahli sunna bane yanzu. Shi yasa malam ka je ka nemi nayi, domin lokacin retirement ku ya kai. Babu wanda zai ke da hankali da zai dinga sauraron ku yanzu. An kare aikin. Salamu alaikum. To da fatan dai kun ji duk irin dambarwan da yake faru da kuma abin da yake faruwa. Fatanmu sai dai mu ci wato Allah ya shirya mu baki ɗaya. Allah ya ɗaura mu ta fannin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Idan har akan hanya da suke, to Allah ya shiryar da su ya kuma ganar da su. Waɗanda kuma suka bauɗe ko kuma suke kan hanya, Allah ya wato shirya su. Sannan wanda suke kan hanya kuma Allah ya ƙara burinsu akan hanyar da suke.
Allah shirya mu ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Danna mun subscribing da